الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ينزي يمتيننا ليتنم يمتن بومشا شدقو ga watan zulqada ko 15 ne 16 ga watan zulqada hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama 1444 wanda yayi muwafaqa da 4 ga watan 6 shekara ta 2023 a kalandar yahudu da nasara na biyar ko biyar ga watan 6 shekara ta 2023 a kalandar yahudu da nasara a bisa yardar Allah subhanahu wataala yau zamu dora inda muka tsaya a wannan darasi na al-mubahis ko mubahis fi ulumil hadith na wanda mun tsaya a kayin zamu tahi darasi na 30 da biyar ko da 6 da 6 wanda kuma muna kayin tsarin rubutun hadisi mun yi magana a kayin asharu ma sunnifa ala hadhan nam as-sunan ko wanda a ciki zamu tahi asharu kutub as-sunan shine sunan Abi Dawud haka ne ko malam yace asharu كتب السنن ما في شهر لتتفن سنن أبايا من يمغن شوى سنن جم إنين سنة السنن جم إنين السنة دعها كتند السنة سنة ني دعها كذا كفهم شوى إذن أكتش لتابي السنن ني في باب حديثي موقوفي da hadisan cikin marfu'i ne maganar annabi aikin annabi ko kuma taqaririn annabi amma a ce sahabi wane ya ce ba ka samun sa cikin sunan to mafi shaharan littafai da aka wallafa akan as-sunan alif sunan wa abi dauda li sulaiman bin ash'as as-sajastani المتوفى سنة 75 هجرية واتو سنن نفرقو شيني سنن أبي داودا سنن أبي داودا أبي داودا الكنياتي أبو داودا سنن مضاف أبي مضاف إليه إنك تشير سنن إنك تشير أبو داودا مبتدا مرفوع بالوايكو لأنه من أسماء الخمسة yawa to alkunya sane Abu Dauda sunan safa Sulaiman bin Ash'as Sulaiman ibn Ash'as as-Sajastani as-Sajastan Sajastan gari ne nasaba ne zuwa garin su shi ma gari ne yana cikin Mawara An-Nahr Abu Dauda ya rasu hijira tana da shekara 275 bayan hijira sunan Abi Dauda littafi ne da Abu Dauda ya rubuta shine salisu a cikin littattafan mai kutubu sitta da ka cire Bukhari Muslim sai ka ce Abu Dauda
Abu Dauda yayi sharuda kamar haka a cikin littafin sa na As-Sunan. Sharadin sa na farko sharadin hadisi. Me sharadin sa a cikin hadisi duk hadisin da zai kawo hadisi ne wanda yake sahihi kuma na hukunce hukunci a hadisul ahkam ba za ka zama hadisin tarihi ba to sai dai a cikin sharadin ya ce galiban dalilin da yasa ya ce galiban saboda za ka samu hadisi ne kila a cikin sa akwai tarihi kuma dalilin kawo shi kuma wani hukunci da ke ciki sai dai duk da haka yakan takaita hadisin a cikin bayanansa yace abin da yasa yake takaitawa saboda fiqhun hukuncin da yake yasa ya kawo hadisin ya bayyana yayi littafin sa sharadi na farko kenan sharadi na biyu sharadi na matani matanin hadisi sharadin matanin hadisi kuma sharadin sa anan wurin zai kawo hadisi ne wanda amila bihal fuqaha wanda malaman fiqhu suka yi aiki da su saboda dama littafin sa hadisan hukunce hukunce zai kawo dan haka zai kawo hadisan da amila biha al fuqaha sharadi na uku sharadin da ya shafi sanad sanad din da zai aiki da shi sanad muttasili sanad muttasili sai dai sai to giya yace sai dai illa idza wajada lafdun sai dai in ya samu wani lafazi ko kuma ya samu fil hadithi lafdun a cikin hadisi ya samu wani lafazi wanda ya biya biya zaga bai samu wani sanadi muttasili ba sai mursali to sai aiki da wannan mursali amma in ba haka ba sharadin sa a sanad sanadi muttasili zai aiki da banda sanadi munqati mursali ko abin da ya kama da haka shi yasa idan ka bi sunan Abi Dauda za ga hadisan sa ya tala hadisai ne guda 4800 hadisai 4200 duka sanadin su muttasili ba mursali ba komai hadisai 600 mursalat ne hadisai 600 mursalat ne a cikin sharadin sa wancan kuma wanda yace hadisai sahihai kuma na hukunta hukunce shi ma kaga duk da hadisai 4800 ne amma a cikin su da bibiya da tantancewa da tankadewa da rerewa kamar yadda zamu zo in mun zo auna hadisin sunan Nasa'i zan fada da kyar malamai suka fitar da hadisai 333 wanda ba su inganta ba wannan 333 wasu ruwayan akwai majahuli ciki kwaya ɗaya ne Abu Dauda duk cikin sunan Abi Dauda hadisi ɗaya ne ya kawo hadisin marwaicin da muttaham ne muttaham ne shi kadai ne ruwaya guda ɗaya ce amma duk sauran 332 akwai ruwayan majahuli majahuli kamar ruwayan majahuli cikin sunan Abi Dauda akwai hadisai 188 wannan duka ruwayan majahuli ne majahuli akwai mastur ruwayan masturi masturi daifi ne a cikin ruwayan masturi akwai hadisai guda 55 duka ruwayan masturi akwai abin nan wani abin nan da yake laysa bil qawi wanda yake daifanci ne amma daifancin bai da ƙarfi yana da hadisai sun kai 50 ko 51 akwai hadisi layyinul hadis akwai munkaril hadis kamar yadda sai mun zo auna hadisin sunan Nasa'i to wannan kenan dangane da sanad
to sai kuma a cikin maganar da yayi sai kuma sharadin sa akan rijal sharadin Abu Dawud akan rijal ya ce ba zai fitar da hadisin mutumin da muttafaqan nuqat ala tarkihi duk wanda nuqadul hadisi suka hadu akan cewa mataruki ne to Abu Dawud ba zai kawo hadisin sa ba cikin sunan Abi Dawud sai na biyu a cikin sharadi na rijal har yanzu akwai rijalin da wanda yake marwayci ne amma yana da wahan idan wahan din sa shadidi ne Abu Dawud yace zan fada zan yi bayani kaga sharri na biyu akan rijal wanda yake muttafaqun ittafaqan nuqat ala tarkihi shi kan ko hadisin sa ma ba zai kawo ba shi yasa kuka ga muttaham hadisin muttaham guda ɗaya da cikin sunan Abi Dawud wannan kuma ya kokari cikin hadisai 4800 sharadin da ya faɗa yace ba zai kawo ba kwaya ɗaya kawai aka samu ai ya cimma a cikin 4800 sannan sai kuma hadisin da ya zamanto hadisin marwaci da ya zamanto wahan ne wahi ne amma ba shadidi ba yace wannan zai yi shiru a kayansa ba zai ce komai ba kansa to a wannan sharadin ne kake ga malamai suke cewa to shirin da yayi yana nufin ya inganta ko kuma me yake nufi da shirin nan wasu suka ce aya shirin nan ya bar maka ne kai ma ka bi sai ka tankade ka rereye ka ga ina hadisin sa zai kai wannan shine zaka samu in ka je ka abin nan takhriji da taliki da aka yi wa riyadus salihina na Imam An-Nawawi ko cikin hadisan da aka tankade aka rereye wanda Imam An-Nawawi ko da ya saha hasu ko ya ce hasane ne ko ya yi shiru a kayan guda 44 akwai wani ya fitar da guda 60 amma mu dauna tsakatsakiyan guda 44 sai aka ce galibin su Imam An-Nawawi yana da bin diddigin ruwaya galibin wa'annan yawan su Abu biyu ya kawo hadisai da ifan nan suka yi go cikin riyadus salihina aka ce na ɗaya ya rudu da sukutu Abi Dawud na biyu ya rudu da tahsinu Tirmidhi wannan su ne suka kawo su amma Imam An-Nawawi yana kokarin bin diddigi to kaga wannan muhalli shahidin mu shine kaga irin babban malamin hadisi irin Imam An-Nawawi ya rudu da sukutu Abi Dawud har kuma ya kawo hadisan da suke dhaifai ne saboda ya ga Abu Dawud ya yi shiru a kayan su tunda Abu Dawud in marwayci wahin ne shadidul wahi one to zai kawo zai yi magana a kayan sa amma in yayi shiru to ba shadidi bane to tunda ya yi shiru kenan sahihi ne ko kuma yaya da wannan ne wasu suka rudu suka sa irin wa'annan hadisan Abu Dawud wannan su ne sharuɗansa sunan Abi Dawud shi Abu Dawud da kayansa ya yi imla'in sunan ɗinsa wa malamai da yawa amma mafi shahara waɗanda suka fi shahara su ne ƙwaya huɗu su ne ruwayoyinsu suke yawo a duniya wanda yake na farko shi ne Abu Ali Ahmad bin Amri Al-Lu'li'i Al-Basri wannan ruwayarsa ta Abi Dawud ta fi inganci abinda yasa aka ce ta fi inganci saboda shi ne wanda Abu Dawud ya masa imla'in sunan Abi Dawud na ƙarshe to kaga idan na ce na ƙarshe bayan Abu Dawud ya sake tace sunan Abi Dawud Abu Dawud ya rubuta sunan Abi Dawud yana matashi ne domin ya yi
fara rubutunsa da karewarsa a shekara 10 ya rubuta cip kuma lokacin yana dan shekara 30 kaga shekara 30 ka ai matashi ne ko ko yaro zamu ce matashi ne ko saurayi ne ai mai shekara 30 to amma fa bayan yayi yana bi yana tacewa ya tace shi a shekara 40 ne saboda haka a tacewa na ƙarshen nan wanda aka yi wa imla'in sunan Abi Dawud na ƙarshe shine Abu Ali Ahmad bin Amri al-Lu'li'i al-Basri dan haka shi yasa ruwayarsa tafi inganci malami na biyu wanda ruwayarsa tayi tafi kamala ita kuma shine Abu Bakar Muhammad bin Bakar bin Abdul Razzaq ibn Dasa al-Basri wanda ita ce ake cewa ruwayan ibn Dasa wannan ruwayar sa ta sunan Abi Dauda ta fi cika sai ne bambancin ta da ruwayan Abu Ali shine taqdimi da ta'khiri taqdimi da ta'khiri ita wannan ruwayan ibn Dasa ita ce ruwaya da tafi shahara tafi yaduwa wanda mutanen Maghrib mu kenan nan muke aiki da ita sunan Abi Dawud sannan sai akwai ruwayan Al-Hafiz Abu Isa Abu Isa Ishaq bin Musa Ar-Ramli wanda aka fi sanasa da Warraqi Warraq Abi Dawud Warraq Abi Dawud sannan sai na hudun su shine Abu Sa'id Abu Sa'id wanda aka fi sanasa da Ibn al-Arabi ruwayarsa ita ce tafi kasa kasa cikin wayannan guda hudu da suka fi shahara amma yayi imla'i ka san da malaman hadisi suka yi littafi sai imla'in sa shine zo suna kana musu suna maka hadisin kana rubutawa to wayannan guda hudu imla'in da Abi Dauda yayi na sunan Abi Dauda su suka fi shahara akan sauran shahara saboda ganin sunan Abi Dauda littafi ne da hatta su sahihul bukhari ya fi su fiqhu shi yasa malamai suka yi kokarin da yawa suka yi ta kokarin su masa sharhi a cikin wanda suka yi wa wannan littafi sharhi na daya akwai Imam Suyuti na baya baya nan shine littafin sa da ake cewa Mirqatu Sa'ud ila Sunan Abi Dauda Imam Suyuti akwai wanda ya fara yi wa Abu Dawud sharhi kuma sharhin sa ya shahara kuma ake ganin mafi tsadan sharhi shine Abu Sulaiman Al-Khattabi shine Ma'alimus Sunan sannan sai kuma Abul Hasan As-Sundi shine wanda ya Fatahul Wadud fi sharhi Sunan Abi Dawud sannan sai Azim Abadi wanda shine mai Aunul Ma'bud shine wanda aka fi yanzu aka fi abin nan dinsa mai mujalladi 10 shine wanda aka fi yawanci yadawa da shi shi din ma kuma akwai mai hashiya ta Ibn al-Qayyim al-Jawzi Allah ta'ala ya musu rahama Imam Abu Dawud ya cire sunan Abi Daudansa cikin hadisai da ya haddace 500,000 hadithan a cikin su ne ya zabo hadisai 4,800 ya sanya su cikin sunan Abi Dauda Allah ta'ala ya musu rahama ba'un Sunanun Nasa'i Sunanun Nasa'i
التي تسمى بالمجتبي قصتي المجتمي لأبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي أحمد ابن شعيب النسائي سنن النسائي كذا شيء ما سنن أكثي النسائي نسبته إلى نساء نساء كما إتما غريني وانديك كاركشن قراصانا شيء ما ددم ما وراء النهر دني أما أقول كسكولي وسنة سنن النسائي نسائي كذا نسائي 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 دان كتة سنن النسائي kaga nisa'i nasaba ne zuwa ga mata amma nasa gari ne sunanun nasa'i kaga nasa'i nasaba ne zuwa ga garin nasa'a wanda yake karkashin Naisabur shi imamun nasa'i littafin sa sunanun nasa'i bayan bukhari da muslim shi ake kira kar kuma a ce an ji dazuna ce Abu Dawud shine na uku eh shine na uku a cikin jeri amma in ana maganar inganci kuma daga Bukhari Muslim sai Nasa'i ababin inganci Imamun Nasa'i shi ma ya cire wannan littafin nasa a karkashin wani littafi shi sa za ga sunanun nasa'i ana masa suna guda biyu a ce sunanun nasa'i as-sughra ko a ce mujtabi an-nasa'i idan ka ce sunanun nasa'i as-sughra to wannan sunanun nasa'in da yake hannunmu wanda shi ya fi shahara shi ake nufi amma da yawa malamai suna gani idan kace sunanin nasa'i kawai to gaskiya abinda ake nufi shine me shine shi wancan sunanin nasa'i al-kubra shi ake nufi idan aka yi itlaqin sunanin nasa'i fal murad bihi sunanin nasa'i al-kubra amma wannan wanda tafi shahara shine as-sughra to sai da asugaran malamai da yawa suna da kauluka kan cewa shin kan nasa'i asugaran nan shi imamun nasa'i ne ya ciro shi daga sunanin nasa'i al-kubra ko kuma ɗaya daga cikin marwaitansa wanda ake kiransa ibnu sunni musamman ruwayan wannan nasa'i da take hannunmu ta ruwayan ibnu sunni ne to wannan ibnu sunnin shi ya ciro ruwayar nasa'i as-sughra daga al-kubra ko kuma nasa'in ne da kayinsa wa sahihu nasa'in ne da kayinsa shi da kansa ya ciro shi da ibnu sunni marwaji ne ibnu sunni shine Ahmad bin Ishaq al-Hashimi al-mutawaffa sanata 64 hijriya ya rasu hijira tana da shekara 364 ibnu sunni shine marwaicin sunanun nasa'i daga imamun nasa'i shi imamun nasa'i gaskiya sharadinsa yayi sharadi kuma hadisinsa a jeri shine na a cikin kutubus sitta shine na biyar idan kace Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nasa'i Ibn Majah to shine na biyar to sai da duk da cewa shine na biyar a inganci kuma shine na uku domin shi ana auna shine da na Abu Dawud to abin da yasa shi ake saka shi a na uku saboda na daya dama sharadin da yayi galibin su ya cika su galibi sharadin da imamun nasa'i yayi ya cika su bambancin sa da sunan abi dauda kaga sunan abi dauda na ce tarin hadisan guda 333 ne ba su da inganci amma shi imamun nasa'i
nasa guda 136 duk cikin littafin gaba daya. A wajen bambancewa za ga Abu Dauda da Nasa'i a ruwayan majahuli sun dan sha bamban, domin a cikin sunan Abi Dauda akwai ruwayan majahuli guda 188 wanda a cikin Nasa'i guda 90 ne katal duk cikin sunan Nasa'i. Ruwayan majahulil hal guda 55 ne cikin sunan Abi Dauda, amma a cikin Nasa'i kwaya 10 ne katal. Ruwaya na da'if, da'iful hadis, wato wanda yake marwaci da'ifi, a cikin sunan Abi Dauda guda 51 ne, wanda a cikin sunan Nasa'i kwaya 19 ne katal. Ruwayar da yake cewa laysa bil qawi a cikin sunan Abi Dauda kwaya 1 ne ya kawo ruwayar mutumin da aka malaman hadisi cikin istilahadin suka ce laysa bil qawi ya kawo guda 1, amma imamun Nasa'i ya kawo guda 2. Layyun al-hadith a cikin sunan Abi Dauda zaka samu mutumin da yake layyun al-hadith ne ruwayan mutum 28, amma a cikin sunan Abi Dauda kwaya 13 ne. Sannan munkarul hadith cikin sunan Abi Dauda akwai abin nan ruwayan mutum 3, wanda a cikin sunan Nasa'i mutum 1 ne katal. Matrukul hadith cikin sunan Abi Dauda akwai mutum 5, amma cikin sunan Nasa'i mutum 1 ne. Muttahamul hadith, muttaham a cikin sunan Abi Dauda kwaya 1 ne, a cikin sunan Nasa'i babu ko 1. Shi yasa jumlar hadisai da'ifai a cikin sunan Abi Dauda 333 ne, yayin da a cikin sunan Nasa'i kuwa 136. Saboda kaga sunan Abi Dauda a wajen inganci ya fi wato sunani Abi Dauda a wajen inganci. Sannan kuma kaga shi sunan Nasa'i dama littafi yake da shi babba sunan al-kubara, sunan Nasa'i al-kubara a cikin sa ne ya tsamo ya kawo wannan. Shi kuma Abu Dauda cikin jumlar hadisai kamar yadda na faɗa 500 ne da ya haddace, ya tsamo ya cire wannan yayi na sunan Abi Dauda. Da haka Imam Abu Abdurrahman Ahmad bin Ali bin Shu'aibi An-Nasa'i wanda al-mutawaffa sanata al-thalitha wa 300 hijriya, ya rasu hijira tana da shekara 303, ana ɗaukar littafinsa shine na 3 wajen inganci. Jimin sunan ibn Majah, sunan ibn Majah, sunan ibn Majah shi kuma wannan littafi na Muhammad bin Yazid ibn Majah al-Kazwini shine ƙarshe. In ba ku manta ba, a baya can na yi maganar cewa idan aka ce kutubu sitta da Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i muwadda ne, ko kuma ce muwadda Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, amma sai aka cire sunanin abin nan muwadda Maliki sai aka sa Ibn Majah a wurin, wanda suka cire dalilin da suke bayarwa shine duk hadisai da suke cikin muwadda suna cikin Bukhari da Muslim, da wasu kuma cikin sunan Abi Dauda, amma galibi sun fi yawa cikin Bukhari da Muslim. Amma waɗanda kuma kamar amalu ahalil madinati da fatawa Maliki da sauransu, su kuma kaga la tuta bar hadithan, shi yasa sai suka cire ta sai suka sa sunan ibn Majah. Ita kuma sunan ibn Majah bambancinta da shi wannan
bambancinta shine shi sunan ibn Majah yana da zawaid yana da az-zawaid shi yasa aka saka ta amma a wajen inganci in ka dauki dukkan su guda biyar din nan Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nasa'i ko mu ce hadda muwaddan to ibn Majah ya fi rauni yafi yawan hadisai masu rauni shi kan ma bayan masu raunin hadda mawdu'i ka samu cikin sunan ibn Majah shi ibn Majah Muhammad bin Yazid ibn Majah al-Qazwini Qazwini nasbata ila Qazwin al-mutawaffa sanata 75 wa 200 hijriya ya rasu hijira tana da shekara 275 kaga ya gabata su Imam an-Nasa'i shi littafinsa duk da cewa dama shi ma sunan ne amma gaskiya cikin sa akwai hadisai da rifai akwai ma mawdu'ai sai dai yana da zawaid idan muka ce zawaid shine hadisan da yake da su ƙari a kayan kutubul khamsa wato sauran littafai biyar din Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nasa'i yana da zawaid a kayan su akwai wani malami wanda yake dan Najeriya ne amma ina ga rayuwarsa ta kare ne a Saudi Arabia shine Mustafa Umafi Al-Kathnawi Al-Kathnawi nasbata ila Katsina Al-Kathnawi nasaba ne zuwa Katsina wanda shine malamin da ya littafin Kawakibul Wahaja fi sharhi matn Sunan Ibn Majah wanda yayi shi Allah bai sa ya gama ba yayi dai manyan mujalladai guda biyu mujalladi na farko shi ya fi kato yayi za ka ga da yake dama sharhi ne na dan Najeriya da mujalladi na daya din nan a cikin muqaddimarsa duk sai da ya tattauna a kayan aiki da su Shehu Usman bin Fodi suka yi wa addini da kuma suka yi hidima wa sunnar annabi ya kawo shi Shehu Usman bin Fodi ya kawo su Abdullahi Wando ya kawo su Muhammad Bello Shehu Usman bin Fodi har Asma'u Usman bin Fodi duk sai da ya tattauna a kayan irin rubuce-rubucensu da hidima da suka yi wa addini sannan ya ci gaba don haka da mujalladi ɗaya da na biyun duka hadisan da ya yi ina gaba su wuce 200 da kadan ba saboda haka bai yi ma da yawa ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa kuma ba a samu malamin da ya ɗora ba a kai to kuma kafin shi dama akwai al-Maghlaṭai Imam al-Muhaddith al-Maghlaṭai mai littafin al-Ikmal ko wanda ina ga kwanakin baya mun yi magana a kayansa yana da sharhi na Sunan Ibn Majah sannan kuma akwai Imam Suyuti shi ma kazalika yana da taliki akan Sunan Ibn Majah akwai dai ɗaiɗaiku wanda suka danyi dan tsokaci akan Sunan Ibn Majah wallahu ta'ala alam akwai Misbah wanda ake yana nan kananan mujalladai guda biyu wanda su kuma an tara iya zawaid na Ibn Majah akwai babban malami Al-Busiri amma ba Al-Busiri mai Al-Burda ba Al-Busiri wancan shi mutaqaddim ne malamin hadisi ne yayi sharhi akan zawaid na Ibn Majah Allah ta'ala ya samu dace sai na biyar kenan ko na hudu dalo wannan dalon kan shahararre ne shine sunan Shafi'i lil Imam Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i sunan na Imam Shafi'i
shugaban imamin masaba shafi'iyya shi ka ai marufi ko shi wannan babu kata ai magana a kai sa wannan dun na bayan duk babu kata ai magana kan sa ko kuma wasu mun yi magana a kai sa shine na Muhammad bin Idris al-Shafi'i Muhammad bin Idris suna ne na imamin Shafi'i al-mutawaffa sanata 400 hijriya ya rasu hijira tana da shekara 204 shi wannan imamin sunan al-Shafi'i baya cikin kutubus sittah nan dan dama mun tsaya mun tattauna ne akan kutubus sittah Bukhari Muslim Abu Dauda Tirmidhi Nasa'i Ibn Majah ya kace su ne kutubus sittah sunan al-Shafi'i baya ciki sai ha'un sunanud darimi shi ma baya cikin kutubus sittah amma yana cikin wanda suka rubutu akan sunan shine na Abu Abdullah ana Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi shi sai yace sunanud darimi li Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi shine ake kiransa sunanud darimi sunanud darimi baya cikin kutubus sittah amma yana cikin kutubut tis'a yana cikin kutubut tis'a ka san kutubus sittah daban kutubut tis'a daban idan muka ce kutubut tis'a wancan shidan zaka dauko sai ka kara da masanada ta Imam Ahmad bin Hanbal ya zama nawa 7 sai ka kara da muwadda ya zama nawa 8 sai ka daura da Abdullahi bin Abdurrahmani ad-Darimi sune kutubut tis'a wanda wani wasu malamai sun yi kokari sun yi wa wannan kutubut tis'a sun masa mawsu'a na kutubut tis'a wanda suka yi masa wani me zan kira shi ne sun yi masa dai wata majmu'a suka tara littattafan suka yi application da ake hawa kai wanda yana da kyawu kwarai kuma sun mar aiki ba karamin aiki ba domin iya littattafai taran nan muwadda masanada ta Imam Ahmad bin Hanbal Bukhari Muslim Abu Dauda Tirmidhi Nasa'i Ibn Majah Darimi suka tara su duk hadisan suka tara a kai sannan suka taro kutubu at-tarajim ar-rijal al-kamul fi sahih ar-rijal da al-kamul fi du'afa ar-rijal da tahzib at-tahzib da tahzib al-kamal da su al-thiqat na ibn hibbana da na abinna abu hatim da su alat abi dauda duk sun yi kokari suka tara su dan hukunci akan rijal din wanda da ka taba zaka iya bin kowanne cikin sanadi kowanne sunan mutum ka taba shi inda cikin littafin tarajimin da aka sa akwai wani hukunci a kai su ko akwai wani tarjama ta sa zai bayyana maka ko zai fito maka da tarjama wanda wannan aiki ne mai kyau majahuda ce muhawala ce mai kyau kwarai da gaske Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi ya rasu hijira tana da shekara 500 tana da shekara 252 sanata 55 hijriya sai sunanu Daraqutni sunanu Daraqutni rumbun hadisi dha'ifi ko kun ji magana rumbu na hadisai dha'ifai har ma malamai mamaki suke Daraqutni littafin saka malamai suna masa take da rumbun dha'ifan hadisi tare da cewa malamin Daraqutni fa akan rijal ba abun wasa bane Ibn Hajar al-Asqalani kansa sai da ya daga masa hannu saboda kan rijal kaga yadda muke zama din nan Daraqutni zai zauna tun da safe tsakanin karantarwa da waye da waye da waye in yamma ta yi ya gaji sai ya dawo kofar gida ya zo ya zauna to a ƙarƙashin haka ne in ya zo kofar gidansa ya zauna jikin katangansa ya jingina ya ce to bari ya dan huta
kafin wani lokaci to anan ne sai ya ce ah to in ana hutu ya kamata a samu dan wani abu da zai sai ya dau alƙalamin sa sai ya fara tarajumar rijal wannan malaman da kuke jana cewa haddasana maslamatu alqanabi sa'idu wanene wanene dukkan su kowanne yace zai yi magana a kayin sa sai fara in ya dawo ya gaji sai ya zo ya zauna ya jingida kawai yana fulan bin fulan rawa an kaza wa an kaza wa an kaza matsayin sa a'a muttahamun ne a wanene wanene a irin haka a babin hoto sai da ya mujalladi 8 to ka gani kai ibn hajar ba sai da yace kun ga daren kutsinin nan akan rijal yana magana akan rijalin nan kamar gida daya ka haife su amma tare da haka kuma littafin sa malamai suke ce masa rumbun hadisai da ifai watakila ko shi ma abin da ya faru ga malamai ya faru gare shi dan waɗansu malamai ana ganin littattafan su an samu matsala sai a ce to sun yi littattafan ne kila kafin su nuna kasa akwai bambanci tsakanin kana yi abin nan na ilimi amma baka nuna ba ko malamai da yawa sun yi wannan sai ka ga littattafan su na farko farko in suka tahi lokacin da suka nuna sai su yi wani littafi su yi dabara sai su yi wani littafi sai su ɗauko wancan littafin na farko farkon sai su tsundume shi a nan saboda suna ga lokacin da suka nuna sun ga wancan kuskure ne waɗanda suke nan kamar malam ai wani lizama da muka yi a nan ba doctor ya faɗa ba ɗan buram ya ce yana rubutunsa na fihiyadi ko ya ga ya gama iya ƙoƙari amma professor da yake masa su babijin abinda yake ce masa ya ce masa wannan an masa masa hannu a bisa gwargwadon level da sai amma in yana nan tafe wata rana zai zo ya ga cewa kai ashe da yanzu ne da ba zai yi kaza ba da yanzu ne ba zai ci kaza kuma ya ce mana yaya ya ce mana kuma da ya zo tafiya ta yi tafiya shi da kansa yana ganin a ba kaza ba to haka malamai ma magabata haka ya faru idan mutum ya yi rubutu farko farko sai ka ga cewa daga baya in ya zo yana bi sai ga kai da yanzu ne da ba zai ce kaza ba da yanzu ne ba zai ce kaza ba shi yasa ko malamai masu wa'azi ne masu karantarwa ne masu wa'azi ba a ɗauko hukuncin hukuncin su na can can farko farko a yi musu a hukunta su a yanzu dan za ka samu wani ya fara wa'azi yana da ƙuruciya sai da ga lokacin da yake ƙuruciya baya kallon maslaha akan al'amura sai ta zuba su kawai ko sai ta zuba su kawai wanda in a yanzu za a ɗauko sai a kama shi a yanzu ba zai yi ba saboda me saboda wancan lokacin matsayin to haka masu yanzu nan na faɗa muku cewa sunan Abi Dauda Abu Dauda ya yi shi yana ɗan shekara 30 ne a cikin shekara 10 ya gama amma tafiya tana yi shekara 40 ya gama tantance shi ya tace shi sai da sassake tace shi Imam al-Bukhari ya sai al-Bukhari ya tace shi saboda haka wani lokaci malami zai iya yin littafi a lokacin kila bai nuna ba amma in ya nuna in ya zo yana bi sai ga yana cire wannan ba haka ba ne wannan ba haka ba ne to kila kuma malamin ya zama lokacin da ya nuna ayyuka sun masa yawa bai bi bayan wannan ba to kaga shi kenan sai ya bar shi haka da haka sunan Abi Dauda watakila ai sunan Dara Kutani kila ya yi shi ne gabanin ya nuna shi yasa suke ce masa rumbun da'ifan hadisi shi Imam Dara Kutani nasaba ce sunansa shi yasa mala ya ce sunan Dara Kutani li Ali ibn Umar ad-Dara Kutani tufiya sanata 85 wa 300 hijriya ya rasu hijira tana da shekara 385 sai na ƙarshe ko sunanul baihaqi sunan na Imamul Baihaqi wanda bai manta ba
rana ita nayi magana sunanul baihaqi cewa sunanul baihaqi sunanul baihaqi shi ma guda biyu ne kamar da sunanin nasa'i yake sunanul baihaqi haka akwai kuma sunanul baihaqi al-kubra wannan al-kubran ba ita anan mallan yake magana ba domin suguran tafi shahara sunanul baihaqi as-sugura yafi shahara kuma yafi yawa a hannun mutane akan al-kubra suguran mujalladi hudu ne amma ita kubran mujalladi takwas kubra shi baya cikin wayancan kutubut tis'an kamar da dara kudani baya ci amma shi kuma sunanul baihaqi bambance da saura har kutubul 60 can da muka yi magana har 90 ma shine yafi su karfin fiqhu malami ne wanda ya littafin sa dama da karfin fiqhu shi yasa malamai suke jinjina masa cewa in dai ka samu sima'a ka karanta baihaqi to ya kai a jinjina maka a fiqhu kai faqihi ne za ka zama faqihi faqihi sosai in dai a littattafan hadisi ne ba a wai littattafan fiqhu ba littattafan fiqhu akwai abin da ake so ka karanta a ce maka faqihi amma faqihi na malaman hadisi in dai kai baihaqi to ka kai makura wajen fiqhu malamin da yayi shine Abubakar Ahmad bin Husaini al-Baihaqi shi ma baihaqin nasaba ce توفي سنة الثامن وخمسين وأربعمائة هجرية يا رسي هجرة تنا دشيكالا دلي هدو دهمسن ده تاكوس كاغا دكا بيكاي سبكو دكا بيكاي سبا اي با وان ده دكي وان ده مكالي سبا اكو وان ده يكي شكالا تا دلي هدو بان هجرة بابو وان ده يكي ما دلي اوكو شيني wannan ko Imam An-Nasa'i 303 amma da sauran 200 da ne shi wannan kawai shine mai 400 wa hadhihi wa'annan sunan wa hadhihi sunan wa'annan sunan din kulluha dukkan su alhamdulillah matbu'a dukkan su an buga su din litafin da kaje an ce matbu'a shine an buga shi kamar yadda littattafai suke kila ya yadu wani ma an yi masa bugu bugu ba iyaka wani ba masa bugu da yawa ba idan kaga an ce makhuta kuma shine littafin da har yanzu yana nan rubutun hannu ne ba buga shi irin wannan bugu na littattafai da ake yi ba Allah ta'ala ya sa mu dace sai na uku lokaci yayi an ce shi kadai zai to to shi kenan na'am da alhamdulillah kamar yadda aka faɗa dama littafi bin muke yi mai abin nan shi mabahis fi ulumul hadith sannan mu darasi na biyu mai 40 nan nawawi to alhamdulillah maali sheikh Adamu Girbo Allah ta'ala ya kaddara zai tafi aikin haji to kuma tunda zai tafi aikin haji ranar asabar din a ce an batta haka ba daidai bane shi yasa sai muka ga za a yi aiki da ranar asabar din to kuma ranar asabar din ba darasin sa zamu ci gaba ba shi tunda bibiyo muke yi sai mu raba su ranar litinin mu yi mubahis fi ulumul hadith ranar asabar din kuma sai mu yi littafin hadisin insha Allah ta'ala sai zama kowanne ya samu isasshen lokaci insha Allah muna fata Allah ya mana muwafaka na'am
Na'am. Okay, akwai filin tambaya ko? To akwai tambaya. To alhamdulillah maras. Yawa to bismillah. Na'am. Ate o laysa bil qawi to ka san wayannan itlaha ne ko maratib ne akwai cikin littafin nan gaba za mu zo insha Allah akwai maratibul ta'dil akwai maratibul jar wato mataki mataki na ta'dili abinda zamu yi misali da shi na zahiri wanda yanzu ake yi kamar ka kaddara masu jarabawa ne akwai first class akwai second class akwai wane ne ko babu yawa kaga first class idan yazo ya hadu da second class wa za a dauka kaga first class za a dauka to a wajen maratibul ta'dili tun da ma can idan aka zo ta'dilin mutum wanda za a karbi ruwayar sa kaga an aka ce masa authaqun nas thiqatun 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 sabtun sabtun sadiqun ire-iren wayannan sune first class a masu ruwaya wanda za su biyo bayan su sune wanda aka ce thiqa kawai thiqatun wane ne da sauransu har su zo a zo saduqun har a zo irin su maqbulun sune na karshe karshe to inda karshen maratibul ta'dil ya kare anan kuma na wannan yake dauka na jarhi shi kuma kaga wanda za a zo a ce misali fasli ya samu fas kaga wanda ya samu fas dai a yanzu ka ai ba da akari da shi ba na lakari da shi ana lakari da shi eh da malaman makaranta to an ce ga malaman makaranta pass yanzu mutum ya zo da result din sa duka english pass maths pass why that za ku dauke shi kaga ba za ku dauke shi ba me yasa yana da rauni ko ba yana da rauni ba shi yasa maqbuli shine farko karga maqbuli a larabci a ce karbabbe amma sai wajen malaman hadisi aka ce maka maqbuli ka tashi aiki to amma ka zo daga wannan ne sai a koma kuma a ce sai layyunul hadisi sai laysa bil qawi laysa bil qawi ba hadisin ake nufi ba shi mutumin kaga duk mutumin da kaga an ce masa laysa bil qawi ba za ka ruwa ya sa to amma dai tunda kaga an ce masa laysa bil qawi to inda za a samu wani shahid zai iya karfafansa sai su tafi irin su laysa bil qawi irin su layyunul hadith duk wayannan da'ifantawa ne amma ba mai karfi ba ba shi da karfi za mu zo nan gaba kaɗan bayan an gama tsarin rubutun hadisi za mu je maratibul ta'dili da jarhin nan insha Allah duk wannan lafazan malaman hadisin wanda suka yi amfani da shi nasu ne wanda duk inda ka gan shi in dai a ilimin hadisi ne to ga abin da yake nufi kar ka kalli larabcinsa in ka gan shi kai amfani da larabcinsa da malaman hadisi za ce to wannan dama ba malaman hadisi ba ne ba kwan haure ne na malam mai kace waje da karatun nan to masha Allah eh Allah ya wato Allah ya ce Allah ya sige wutar kiwa akai ta cikin ta amma Allah ya ce kiwa aka danganta maganar da manzon Allah kuma ya ce kaɗe-kaɗe da rawe-rawe na gane ai amma hadisin ya kira kaɗe-kaɗe rawe-rawe ko kuma ya kira sabon Allah hadisi tabbatacce shine sabon Allah godiya wa ni'man Allah da yake akwai sabon Allah shi wannan shine zahirin hadisi kila mai bayyanawa ne sai ya bayyana nau'in sabon Allah da ake yi a wajen
abin nan din wajen godewa Allah ce kwada kade da rawaye da waye da waye sai zaman to yana badin naudin sabon Allah amma hadisin sabon Allah ya kira ya kuma hana ka kai karkaje ka ko an gayyace ka tunda akwai sabon Allah karkaje ka to wannan shine amma ba ya kira kada kade da rawaye ba sai dai shi malami idan ya zo a fassara hadisi yana iya fassarawa da nau'in irin a yanzu idan an je walima na ni'imar Allah wani irin sabon Allah ake tsammani ko kuma aka fi yawan yi kaga abinda aka fi yawan yi kada kade rawarawe da sauransu kaga sai ya dauka ya fassara da wannan wannan shine wallahu a'lam na'am حسبنا الله ونعم الوكيل to kaga wannan abinda za a yi abinda za ku yi ku karanta masa hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fadakar da mu akan cewa kar mu rena laifi kar ka ganshi dan kankani ne ka rena shi saboda laifi baya kankanta idan dai zaka ci gaba da yi baya girma idan me idan zaka tuba ka daina saboda haka babban kuskure ne mutum ya san abu ba daidai bane ya ce ai bari ya je yayi ya tuba wannan kuskure wannan tsari ne na bani Isra'ila bani Isra'ila tun iyayensu na farko haka su suka fara ko ba su bane yayin annabi Yusuf suka ce ugutulu Yusufa ba ga suka ce ba a wutsarahu arban yakhlu lakum wajhu abikum sai suka ce me watakunu min ba'dihi qauman salihina kaga ba su yi laifin ba yanzu ne suke zaune suke tattaunawa me yasa baban su ya fi son Yusuf sai wani ya ba da shawara ya ce ko kashe Yusuf din mana kawai idan kuka kashe Yusuf abinda za ku sakamakon da za ku samu shine fuskar baban ku zai juyo kanku tunda yanzu Yusuf ne ya dauke masa hankali kaga tunda ba Yusuf din sai ya juyo kanku in ya so kashe shi kuma da kuka yi wannan laifi ne wata kunu min balihi qauman salih daga baya ku tuba ku zama salihai kaga wannan shine abin da suka yi to wannan gaskiya ba daidai bane ka san abu laifi ne kai ka ce za ka yi in ya so daga baya ka tuba to ka san yaushe za ka mutu yanzu in ka je kana tsakiyan yi ka mutu fa ko kana hanyar tafiya wurin ka mutu fa ko ka je ka yi ka fito kafin ka dawo gida ka mutu ba Allah ya shi ne dan ka idan ka sa abu laifi ne kokari za ka yi ka rabu da shi kawai wannan shi ne abin da magabata suke Allah ta'ala ya mana muwafaka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya waɗanda suka mutu Allah ka musu gafara ya Allah muna tawassuli da waɗannan ayyuka Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu Allah muna tawassuli da waɗannan ayyuka da waɗannan ibadu ya Allah ka tausaya mana Allah duk abin da ya mana tsanani a wannan ƙasa Allah ka sauƙaƙe mana ya Allah abin da zai amfane mu ya zama mana alkhairi a wannan ƙasa Allah ka tabbatar mana da shi abin da zai zama mana matsala da damuwa da fitina Allah ka kawar mana da shi ya Allah jagororinmu na wannan ƙasa daga sama har ƙasa Allah ka shirya mana da su Allah ka sa musu tausayin talakawansu Allah ka tausasa zukatansu akan talakawansu Allah ka ba su abokan shawari na kirki ka kare su daga abokan shawari na banza Allah ka saukar mana da albarka a wannan ƙasa Allah ka ba mu damana mai albarka Allah ka saukar mana da albarka a wannan jiha tamu a wannan gari namu a gidajenmu a masallatayyanmu a gidajenmu a zaurukanmu Allah ka saukar mana da albarka Allah ka gyara mana sha'aninmu baki daya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها
فلا تكلنا الى انفسنا طرفه عين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.